Nurenderby Music Studio. In ka ji wani ba banza ba ba a sha dare ba a sha rana. In ka ji wani ba banza ba in bai sha dare ba ya sha rana. Gayyar su ko gayyar banza, gayyar su ko gayyar banza, gayyar da ba ta tsorata mu. Kowa ya ce da mu ba zaman ce da shi ba ba alajan da shi a garai ba wuta shi a garai ba cikon alkawali ba garai balle ya tsorata mu. Kai dai tsaya a wurinka ni ba in tsaya a wurina, barkon zumuncin ne ba a fadar ce ba cikon halaccin ne ba ibadar ce ba. Ta ya zaka tsorata ni, ta yaya zaka firgita ni? Rigar tsoho rigar banza ko adanta ba ya tsorata mu. Kafin ka sanya mu mun sanya, kafin ka dube mu mun yasar. Kowa da ya taka rawar shi, ni ma ku bar ni in takatawa. Da kowa ya ce ba ni ba, sai na ce da shi ba barko amanar ne ba kuka fi mu balle ku tsorata mu, ba yawan ibadar ne ba kuka fi mu balle ku firgita mu, ba yawan adalcin ne ba cikon addinin ne ba rikon zumuncin ne ba yin halaccin ne ba. Ta ya za ku firgita ni, ta yaya za ku tsorata ni, ta ya za ku ruɗa da ni, ta yaya za ku haukata ni? Allah na sa gaba na kuna ji karyar ku ƴaƴan gayya, Allah na sa gaba na kun ji karyar ku na ce ƴaƴa na agwagi. Da kwalba ce uwa ta kirare, ko an so ko ba a so ba. Haka kenan komi ya faru da bawa kun gani da sarki ce. Malam aje matsayin ka je ga Allah ka nemo dace, ba mara dan asali ne ni kun gane ni ba na rance. Da dan kula da kowa sarki ne to ta yawai zan yorance. Malam rike matsayin ka ni ma ka bar na in zarce, ba cin mutunci ne ba balle ka tozarta ni. Kowa ya ce da ni ba wallahi za ni ce ba shi ba. Kowa ya ce da ni ba sai na ce da shi ba. Me hankali ya gane mutu na marar hankali ya zunar kunji, me ilimi ya gane mutu na marar ilimi ya huta kunji. Ga kiɗan yau na yi ɗan amanar adarawa, ga kiɗin yau na yi na ibe na kuke baitin nan. Na toro abun mamaki ka wuce a yau mamaki, na sami amanar ɗagin na gani na doka baitin girma. Na isha gani na Allah ya ƙara ja maka kwana, nura gurbi ne ɗan mara da kwashatan waka. Da kiɗin zamani tamburin zamani, gani na doso ne da sabon baiti.